مليكة جنبية. دو من جرب ترى متن دي ابتلائي شيني أوبانجي جي يوات أنها هالتو ما سسونا ماتا قاد إنين دقا تشكين إرى إرانسو ناز أنيتا أما دد دحكا إنا تبنتا دبقاتا نباكو لابارم ميبارو بانسانيا دا زنزانيانو لابارم با أما دي زنجرابا كمان ناتبا غنين وانشا واي وا غشا غسكيا وانن بان وان سانشي با غسكيا دي ني كم ناري تبا غنيش ا وني غوم غسكيا بان تبا غنسا با ريكي مون وانن ينا كوما زافي غادي لافيا سانو سانو نتشي با سانو مالان با كاي باني كاكي سوكا ا دوك لوكاتين دا دورا ابو ا يانر كيزو kai kar kai ƙarya ai na ga hoton kundinka irin wannan gashi ne da kuma gemu ma gaba daya kai mun shiru shiru me ba ka ce me ka ce wai wai bana da fasali ko kuma wai bana da kyan gani da bijima ne muka kama ko me ka san wani abu kowanne taki na jiki na chip chip yake daidai dauko mu auni ka auna kalli yanzu kuma me haka wannan ma dai me yasa take haka to lalle fa kai me kake kallo kai karka ce komai zan kwakule ma ido tanya ya ce miki fa fuskure yake kai tanya rabu da shi ta yi shi tafi wannan miki na ne dama da nufi yake sukar duk wani wallafi na sakarai sanju to sanju yaya na ne idan har na bashi labarin ka to sai yayi maka dukan kawuka sanju sanju ne sunana sanju ne sunana sanju ne sunana Bicce. Zan iya zuwa? Dan Allah. Kai hakuri. Dan Allah kai hakuri. Kalli cin cikin idanuna. Kai yafi min ko ba haka ba? Dan Allah ka ce eh. Dan Allah. Dan uwa, kawai ka canje dai abinka. Ka canje dai ko dubu abinka. Ba daidai bane. Kai? Domin yarinyar yarinyar ko. Minti daya, minti daya. Mu fito ga daga. Dole inar kai akai ka sa yarinyar ta kware ma. Ban sani ba. Ku to magana baki da baki ma kuwa. Ko kai musayin sakonni kuke? Wai tukum. Yarinyar ta san kana in ina kuwa? Bana ce ba. To tunda haka ne? Kawai ka sha kodi mu abinka. Ana jira kana jiran ka waya. Bari ma a san ko zan sata. Bari kai. Za mu sabar ka. Yau din nan gaba ɗaya sai a hankali. Dan Allah kai hakuri. Zuwa dare mu je gidan rawa mu cancare abin mu. Wai yi kenan ga mu nan zuwa mu cancare ga gani ba cewa ce mu cancare he mana mu je kai kai dan uwa mu na karkashe akan me za ka jira sanju ina zuwa barin ya cawi aha ni sai anka ne kai garin nan ba mai ina zuwa sauna lafiya gobe ma ka gara ka gaya duk wanda zaka gaya wa mije ka gaya koma waye kina karamar banza kai masiyatan banza kawai wace tsiya ce kuma ta kawo ku nan gaya ta ma kai eh waye kuma ya gaito ku nan tanku ne abokin mai gaito mai zuwa wani shagalin sa muje kai ya zaka fada masa kan wansa ce ta gaito mu mu biye ne fu suko sun kai goma san bane bane za su mana suna da hanarin gaske mun tana shagalin
ina buƙatar ne magana da ke me faru ina kin san haka wayo Allah abinda ma nake so a tare da kai kenan da gaske haba kina so na haka ka san haduwar da kake yi ku a duk lokacin da kake magana kira suna na Tanya Naji Tanya ganin burgewa saki fada Tanya gwanin dadi babban yaya naga kungwar ka ma ta zo tana zaune da wani waye shi ni ma ban san shi ba Mu je. Zo mana zamusa. Zamusa. Ina jin kamar na sumbace ka. Kai banza. Ku shake mun banzan nan. Ya Sanju. Sanju, ka saurare ni, ka ji? Din Allah, idan ba ku ka dake shi ba shiru zan yi in kalle ku ba. Wannan shine kike so? Kirasa wanda zaki fada soyayya da shi? Shi fa jarumi na ne. Jarumi? Me in inan ne jarumin ki? Natta. Ina kuma? Kina nufin baki san shi ba ne? Aida ne kawai yake da ruwan jarumai. Da ya fara magana yake koma dan barkwanci. Ce ne mushi yayi magana. Ga ya mushi. Zamusa. Wai kana yi ina? Kai nasarar yaudar kanwata. Idan ka ci ga janguya ka ce mata kana santa ba tare da ina ba. A gaban kowa a nan wajen. To in kai haka ne zan baka kanwata. Zamusa. Ga ya mun. Ina. Banyak banget. Ina. Bunda ini. Ya bunda mana? Bunda ya bayi. Ya kasar bayi. Ya. Hey. Mai na nuna musu busatar ka. Ka gaya mata kana son ta. Zaka fada ko a'a? To in haka ne fada. Ina. Babban yaya. Bata lokaci miki akan wannan shashashan. Musamma dan shi kawai. Ina. Sanki. Ina! Sam! Ki! Ni ne na biki ko ke je kika biyi ni ni ne ko ke kai sai mana tsaya me yasa kike yaudare ni na yaudare ka eh kai ne ka yaudare ni me yasa baka ce min kana ina ba ban ga miki ba baka fada ba wancan ranar gidan rawa gidan so kike ban ga miki ba A yaushe kenan? Ni kuma me nace? Wannan sai na. Bari ma. Wayyo. Kai, zo nan. Me in inan banza? Wayyo. Bari mana. Kai, yi baya. Yi baya mana. Kike ce mun. Kina san in ina ta?
kika ce mu ya isa hakan burge keke abu ki fa nake ni fa ba abin da na tuna ko dai ki duk wannan magana ma ba ta da wata ma'ana bazan taba iya aure irin ka ba meza idan ban aure ka nazo na haifi irin ka yaya kenan to ba zan iya da wannan matsala ba ajin da nake ciki yayi bintin kawwana ka ajin ni fa nan tauraruwa ce masana'antar Hollywood zan je na cika buri na zama jaruma dama kai nesa da rayuwata mu je Sanju kaga rabu da shi ka tafi ka je ka hada mutane shayi tafi lusari aure ka nazo na haifi irin kaya kenan to leka india ka shahara haka zalika babu inda sunan ka leje ba ka samu dama mutane suna ganin ga baki ɗaya gurin ka ya cika shin kana ganin baka da saurin wani buri da rage a rayuwarka lalle baka san ni ba har yanzu ina so ka san wani abu ba na jira ba kuma na bukatar na rasa zan baka dama ta karshe na baka dakika 24 idan har baka bani kyakkyawan labari ba ka sani zan dace alakar da take tsakanina da kai كذلك كل انغالي وين واتو حاتمي نقرروا تيدا كل يشاك دور السابوة دوكا ذاكو ساميت بيتر ربات لوك تشيبا ليكا انديا انسى بربنا مكا البركة